Barka da zuwa wannan tasha mai suna Wambai Writers TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka. Sannunku da sake saduwa da mu a cikin wannan shirin namu wanda ƙungiyar Wambai Writers Association ta ɗauki nauyin kawo muku. A yau ina ɗauke ne da ci gaban labarinmu mai suna ƙannen miji na marubuciyarmu Amina Gidado Hamma, wanda ni Mrs. Maimali nake karanto muku. Shafi na 4. Wayar Hajiya Sa'a ne ya yi ringin, tana ɗagawa ta ga Alhaji ne. Ta kara a kunnenta tare da sallama, ya ce mata ya kira layin Kabir bai shiga ba tun jiya. Hope dai lafiya? Ta ce mai lafiya ƙalau, wayar ce ke da ɗan tangarɗa amma ga shi nan kusa da ita. Shi ya kawo ta gidan Hajiya Rabi don jiya ta kwana da ita a zuciya, shi ya sa yau ma ta yi sammako. Nan take ce a baiwa ƙanwar shi wayar su gaisa. Umma na karɓar wayar ta ce my brother barka da safiya. Ya ce yauwa my sister, hope kowa dai lafiya? Ta ce lafiya lau, sun daɗe suna hirar rayuwa. Daga nan suka yi sallama, ta miƙa wa Hajiya Sa'a wayar. Ya ce ta gaya wa Kabir ya kira shi anjima. Bai daɗe ba ita ma suka yi sallama. Ta mai da kallonta kan Kabir. Umma ta ce injiniya muna sauraron ka. Kabir ya sunkuyar da kai ƙasa, nan take hawaye suka fara zubowa a idonsa. Hajiya Sa'a ce ta tashi ta hau marinsa tana kuka tana cewa me za ka faɗa mana ɗan rainin hankali. Ta ce don Allah mami ki yafe min, Umma ku yi haƙuri, na san ban kyauta ba amma ku yafe ni. Umma ce ta tashi ta kama Hajiya Sa'a ta ce ‘yar uwa ba na son haka. Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara, don haka mu bi wannan al'amarin a hankali, kin ji ko? Koma ki zauna ki bar ni da shi. To ta ce. Kabir dai yana sunkuye yana kuka, hawaye sai zubowa suke. Umma ne. Umma ta ce tashi ka zauna. Ya ce to. Ta ce yaya aka yi aka aikata wannan mummunan abu? Ya ce Umma sharrin shaiɗan ne wallahi. Ita dai wannan yarinyar mun yi bautan ƙasa ne tare da ita NNPC, a nan na saba da ita. Bayan mun gama muka ci gaba da zumuntar mu a waya. Wata rana Alhaji ya tura ni supervision a kamfanin da ke Kalaba, nan muka haɗe da ita har na yi wata 2 ina aiki a can. Bayan dawowata da sati 2 ne ta kira ni ta shaida min. Take shaida min cewa tana ɗauke da juna 2. Nan take fashe da kuka. Umma ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce za ta zubar da cikin, ganin ni cikakken musulmi ne. Gudun kar ɓarnar ta yi yawa ya sa na ce mata ta bar min abina, ina so ta bari ta haifa zan ɗauki ɗawainiyar kayana. Daga nan iyayenta suka buga ni a kotu. Abokina Dr. Bara'u ne ya tsaya min a kan kes ɗin. Ƙarshe muka yi winning kes ɗin, aka sa na biya damage, kuma zan ɗauki ɗawainiyarta tun daga lokacin har ta haihu. Na amince da haka. Daga lokacin ko na kira ta ba ta ɗaga wayata, sai dai duk wata ina tura mata kuɗin abinci ta account. Rana ɗaya Dr. Bara'u ya kira ni ya ce za a yi mata tiyata don ta ce ba za ta haihu da kanta ba. Bayan awa 2 ya kira ni ya ce an cire baby girl. Na tura musu kuɗi su yi sayayya. Bayan kwana 3 na umarce shi da yi mata huɗuba, na sa mata suna Aisha. Nan take Hajiya Sa'a ta ce ba dai jatumar tawa za ka yi wa takwara da 'yar zina ba. Kabir yana kuka ya ce bayan wata 1 kenan da yin haka shi ne suka taho gidanmu da mahaifiyarta. Umma ta ce Allah ya kare gaba, tashi ka je wurin Yarima a sat nashi ka huta. Ya ce to Umma na gode. Ya miƙe jikinsa ba ƙarfi ya nufi BQ. Yana isa ya samu Yarima yana karatun Alƙur'ani. Ya nemi wuri ya zauna ya ce likita bokan turai kenan. Aliyu ya rufe Ƙur'anin ya miƙa mishi hannu ya ce bros how far? Kabir ya ce fine. Nan suka kama hirar ball. Can Kabir ya ce na manta ma Alhaji ya ce na kira shi. Take ya kunna wayarsa ya kira Alhaji, ya ɗaga ya gaishe sa cikin girmamawa ya ce Kabir yaya na ji muryarka haka? Take ya saki wata ajiyar zuciya ya ce ba komai Alhaji, mura ne yake damuna. Ya ce Allah ya sawwaƙa. Ya amsa da amin.
Alhaji ya ce akwai kuɗin da za a turo a account naka any moment. Ya ce to, kuma gobe akwai waɗanda zan turo su wurinka, zan kira ka before su iso. Ya ce to Allah ya kai mu gobe. Daga nan suka yi sallama ya ajiye wayar. Umma ce ke bai wa Hajiya Sa'a shawarar yadda za a yi da abin da Kabir ya aikata. Hajiya Sa'a ta ce ‘yar zina kuma jinin Inyamurai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oni Sa'adatu ‘yar Nufawa, me zan faɗa wa Alhaji? Umma ce ta ce ki yi haƙuri, komai zai zo da sauƙi insha Allahu. Bata rufe baki ba bebi ta fara motsi, alamar yunwa take ji. Nan take Umma ta haɗa mata madara ta bata ta sha. Hajiya Sa'a ta ce wannan ɗawainiya har yaushe? Mrs. Onyema tana can station tana zazzara idanu. Ta kira lambar wayar ‘yarta ta ji. Mrs. Onyema tana can station tana zazzara idanu. Ta kira lambar wayar ‘yarta ta ji wayar a kashe take. Nan take ta ce chai, I don die. Take DPO ya kaɗa mata tsawa ta yi tsit har yamma Hajiya Sa'a sannan ta bar gidan Umma. Bayan sallar Maghrib Umma ta kira Prof bayan sun gaisa ta ce mai ya iso Abuja lafiya. Ya ce alhamdulillah. Sun yi hira kaɗan ta kwashe labarin duk abin da ke tafiya ta gaya mar. Ya yi shiru na wani lokaci ya ce yaron nan ya tabbatar da cikin nasa ne? Ta ce eh. Ya ce ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba. To Allah shi kyauta. Ta ce amin. Ni dai abin da ya burge ni da yaron shine bai yarda aka zub da cikin ba. Ta ce ni ma na ga ƙoƙarinsa a nan. Daga nan suka yi sallama. Ta sa mai ranmu 'yar aiki ta yi ma bebin wanka ta shirya ta aka kwantar da ita. Rashida da Rahma ne suka shigo ɗaki wurin Umma suka zauna suna hirar Abdul ɗan autan Umma. Lokacin da yake yaro Umma ta ce ba na son tsiya. Mai sunan yayan nawa ne kuke ma wannan wulaƙancin? Suna tare da Umma har 10 PM. Rashida ce ta kada baki ta ce Umma bebin nan kam tsinto ta kuka yi ne? Umma ta ce ‘yar ku ce. ‘Yar mu kuma? Umma ta ce i Kabir ne ya auri 'yar Inyamurai ba tare da sanin kowa ba. Sai da abu ya ɓaci muka samu labari. Taɓe baki Rahma ta yi. Rashida ce ta ce yana da daman ya yi haka constitution amma bai da damar ya yi haka a addinance. Don iyaye sun wuce wasa. Ta ce ina uwar bebin take Umma? Umma ta ce ta gudu, wayarta ma bai shiga. Bai daɗe ba suka yi sallama kowa ya ɗaura alwala suka kwanta bacci. Monday morning, ranar da Bature yake tsoro. Gari na wayewa kowa sai shirin zuwa aiki ake yi. Kabir ne ya shigo ya duka har ƙasa ya ce mami ina kwana? Hajiya Sa'a ko ɗaga kai bata yi ta kalle shi ba. Ya fi minti 30 yana bata haƙuri ta ƙi ta amsa shi. Yana kuka ya tashi bai tsaya ko ina ba sai ofis. Gosulo ya yi yawa a hanya don ya makara bai fito gida da wuri ba. Bai isa ofis ba har wajajen 10. A gurguje ya shiga gudanar da duk abin da ya kamata a ofis ɗin. Wayarsa ne ya yi ringin. Alhaji ya ce wa sakatariyar shi ta buɗe ƙofa baƙin sun shigo. Ya duba takardunsa ina ne ya dace a basu aiki a kamfanin. Ya ce ok. Yana gama magana ya buga ƙararrawa. Haulat sakatariyar shi ce ta shigo. Ya ce ta buɗe ƙofa ta ƙaraso mishi da baƙi. Ta ce ok sir. Nan take mata biyu da namiji ɗaya suka shigo. Ya yi musu maraba suka gaishe shi cikin fara'a. To masu sauraro a nan zan dakata. Sai ku tare mu a shiri na gaba in Allah ya kai mu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, like da comment. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu.